Gaskiyar abin da ya faru da jarumin masana'antar Kannywood, Rabi'u Rukadawa, kamar yadda mutane muka alƙawarta muku cewa za mu dinga kawo muku gaskiyar abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Idan mutane ba su manta ba, wasu abubuwan suna kasancewa a kasa gane kansu, a kasa gane inda suka dosa. Kuma wannan magana ce da ɗumi-ɗumi ta faru, kamar yadda aka ji mawaƙi, jarumin masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Karkuzu ya makance kwata-kwata baya gani. Wannan da gaske ne ba a cikin fim ba ne, wanda kuma Ahmad Musa, ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon ƙafa wanda kuma yana da linkin da 'yan masana'antar Kannywood, ya ce ya taimaka masa da naira 500,000 kuma kwata-kwata a nemo masa gida kamar na miliyan 5 zai sai masa. Wanda shi Karkuzun ya sanar a cikin bayaninsa cewa har ya gama fim har ya makance bai mallaki koda taku ɗaya na fim ba, da duk sunan fim ya mallaki wani muhalli da zai zauna a ciki. To ƙalubale ga 'yan fim wanda suke baragaza a cikin fim ɗin. Shi kuma wannan Rabi'u Rukadawa kamar yadda kuke gani jarumi ne a masana'antar Kannywood. Aka nuno jarumi ya mutu ko jarumi ya karye ko ya samu hatsari a cikin masana'antar Kannywood. Amma wannan tasha tamu za mu dinga kawo muku ingantattun gaskiyar abin da yake faruwa. Idan ya kasance ana kokonto a kansa, za mu yi ƙoƙarin tabbatar muku da bibiya da nemo ingancin labarin. Ku danna subscribe da ƙararrawa.